أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkanmu da saduwa a wannan bagire mai albarka na karatun alkur'ani mai girma a tarjama zuwa hausa. Insha Allahu ba ta ɓata lokaci ba. A jiya mun kwana wato aya ta 31, yau za mu tashi aya ta 32 cikin suratu Ali Imran. A yau muna 8 ga watan Ramadan shekara ta 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. To bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعد والله سميع عليم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna Allah hasdafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Lalle Allah shi ya zaɓi annabi Adam kuma ya zaɓi annabi Nuh. Allah ya zaɓi waɗannan. Annabi Adam Allah ya zaɓe shi ya zamo shi ne farkon halitta ta ɗan Adam, kuma Allah ya sanya shi annabi. Wa Nuhan, sannan Allah ya zaɓi annabi Nuhu ya aiko shi shine farkon manzo wanda aka aiko da shari'a, shine farkon ma'aiki wanda aka aiko da shari'a ga mutane. Wa ala Ibrahim, Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi iyalin annabi Ibrahim da iyalin shi kamar Isma'il da Ishaq da Yaqub, zuriya ta annabi Ibrahim. Allah ya zaɓi iyalin gidan annabi Ibrahim, wanda kamar yadda kuka sani manzo sallallahu alaihi wasallam yana cikin ali Ibrahim. Ba sai na tsawaita ba, annabi Isma'il wanda ya fito daga tsatson annabi Ibrahim, nasaban manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga annabi Isma'il, wato zuwa ga annabi Ibrahim. Wa ala Imran, sannan Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi iyalin gidan Imran, wanda kamar yadda kuka sani tsatson shi Allah ya albarkace su, wanda Maryam, annabi Isa, wato dukkaninsu zuriyar shi ce. Alal alamin, waɗannan Allah ya zaɓe su akan sauran talikai. Waɗannan da muka lissafa a cikin wannan aya, Allah ya zaɓe su, ya fifita darajar su akan sauran bayi ga baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala shi ke zaɓa wanda ya so daga cikin bayan shi, ya shiryar da shi, ya ba shi matsayi. Kuma har yau, har gobe, har zuwa tashin kiyama, kullum Allah yana zaɓar bayi daga cikin bayan shi, ya ba su daraja ta imani, ya ba su daraja ta tsoron shi, ya ba su daraja ta bin shi, ya ba su daraja ta ƙoƙarin aikata abin da ya umarni, ya ba su daraja ta ƙoƙarin hannuwa daga abin da ya hana. To shi ne zaɓe na Allah subhanahu wata'ala. Kenan duk lokacin da ka ga Allah ya zaɓe ka, kana cikin zaɓaɓɓu, to ka gode ma Allah. Ba wayanka ba ne, ba dubararka ba ce, ba iyawarka ba ce, ba ƙarfin halinka ba ne, a'a, zaɓe ne na Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda nan Allah ya zana waɗannan ya ce ya zaɓe su, kai ma lokacin da ka samu kanka cikin shari'a, ai zaɓen da Allah ya musu ya fifita darajar su sama da ta kowa a duniya gabaki ɗaya.
ta wace hanya yanda Allah ya aiko su annabawa ya zaɓe su suka zama masu ƙaunar shi, shi ma yana ƙaunar su, suka zama masu kiyaye dokokin shi, suka zama masu kira da yin umarni da abi shi. To haka nan har gobe Allah yana zaɓa daga cikin bayan shi. Duk lokacin da ka tsinci kanka cikin wanda Allah ya zaɓa, ka zamo mai bin Allah, mai kiyaye doka Allah, mai ƙoƙarin aikata abin da ya umarni da hannuwa daga abin da ya hana, to ka gode ma Allah. Ba wayanka bane, ba dubararka bace, zaɓi ne na Allah. Kakka kuma rena wanda ka gani cikin ɓata, wanda Allah bai zaɓe shi ba, kai ka gode ma Allah da ya zaɓe ka. Kakka zargi wanda ka gani cikin ɓata, ko kuma ka rika aibanta shi. Ka gode ma Allah, alhamdulillahi allazi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya shiryar da mu irin godiyar da zaka ma Allah in ka sami kanka cikin shirya. Wama kunna linahtadiya, ba za mu kasance cikin shiryayyu ba laula an hadana Allah, ba dan da Allah ya ga dama ya zaɓi mu ya shiryar da mu ba. Allah ka shiryar da mu. To shine nan kamar yadda kuka gani a cikin wannan aya, Allah ya zaɓi annabi Adam, ya zaɓi annabi Nuh wa ali Ibrahim da iyalin gidan annabi Ibrahim, wa ali Imran da iyalin gidan Imran, shine kakan annabi Isa, alal alamin, wato ga dukkanin talikai ga baki daya. To mu je gaba. Zurriyatan ba'daha min ba'd. Wallahu sami'un alim. Allah madaukakin sarki yace waɗannan bayi namu da muka zaba, zurriyatan, zuriya ce, ba'daha min ba'd, sashen su daga sashi, ma'ana sashe zuwa sashi, daga wannan zuriya zuwa wannan zuriya, dukkanin su wato kamar da ka sani zuriya annabi Ibrahim annabawa ne, tun daga annabi Ibrahim har ya zuwa ga annabi Isma'il, har ya zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zuriya annabi Zakariya har ya zuwa ga annabi Isa, zuriyatan ba'daha min ba'd. Wallahu Allah sami'un mai ji ne, alimun kuma masani ne ga dukkan kowa da komai. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. إذ قالت امرأة عمران، lokacin da mata Imrana ta ce, Rabbi ya Ubangiji, inni nazartu laka ma fi batsani, ya Allah ina bakance a gare ka, ina ɗauka alwashi a gare ka ga abin da yake cikin ciki na muharraran, zan zama ‘yantacce wato don bautata maka. Abin da zan haifa ɗin nan, lokacin da mata Imran take cewa, ya Allah, tana addu'a, abin da yake cikin ciki na ‘yanta shi gare ka ya zama mai ibada gare ka, wanda zai zama mai kula da masallaci. Fataqabbal minni, ta ce ya Allah ka karɓa mini addu'ata, innaka anta sami'ul alim, lalle kai Allah as-sami mai ji ne, alimin kuma masani ga dukkan kowa da komai. Imra'atu Imran wato ita ce Hannatu, mata Imran. Bayan ta ɗauki ciki, shi Imran Allah ya karɓi rayuwar shi, ya barta da ciki. Ita Hannatu mata Imran, Imran ya rasu ya barta tana da ciki. To a lokacin wannan ciki sai take wannan addu'a da kuma wannan alwashi da ta alƙawali da ta ɗauka tsakaninta da Ubangiji. Ta ce ya Allah kai mai ji ne kuma masani. Falamma wada'ataha, to lokacin da ta haifa sai ta ce ni, فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فلما وضعتها، لوكاشن دا تهيفيتا، لوكاشن دا Hannatu mata Imrana ta haifi Maryam uwa annabi Isa. Ita wannan da ake magana mai addu'an nan kaka annabi Isa ce, ita ce Hannatu,
kaka annabi Isa ita ce ke wannan addu'a. Kaga zuriyatan ba'dha min ba'd kenan. To falamma wada'ataha, lokacin da kaka annabi Isa Hannatu ta haifi Maryam, wada'ataha ta haife ta, qalat sai ta ce rabbi ya ubangiji inni wada'atuha unsa, ai na haife ta ga ta mace ce. Amma abinda take nufi ba ta rena ba, a'a ba haka nan yake cikin zuciyarta ba, amma tana nufin irin ƙoƙari da aiki da gudunmuwar da namiji zai bada, tana tunanin mace ba za ta iya ba. Inni wada'atuha unsa, ba kuma ta fasa alwashin ba, tace na haife ta mace. Wallahu a'lamu bima wada'at, Allah shine mafi sani ma'ana game da abin da na haifa. Sai ta ce walaysa zakaru kal unsa, amma mace ba ta kai ka wani namiji ba wajen ƙoƙari da ayyuka. Wa inni sammaituha Maryama, a lokacin kuma ta zana ma diyarta suna, ta ce na ambace ta na sanya mata suna Maryam. Ta zana mata diyarta suna wa inni u'izuha bika, sannan kuma ta yi mata addu'a, ta ce ya Allah ina roƙa mata tsari daga gare ka ya Allah, ka kare ta da ita da hadda zuriyarta da za ta haifa. Ya Allah ka kare su, ka kare ta da ita da zuriyarta mina shaidan, daga shaidan arrajim, jehohe daga rahama Allah. Ta haifi diyarta, ta zana mata suna, ta mata addu'a ta neman tsari, ita ma diyar abin da za ta haifa nan gaba addu'a. Kenan in kuka duba musulunci abu ne mai sauki. Sai kaga ana ta ɓoye-ɓoyen sunan ɗaya, yaushe ne me sunan yaro, ai ba a zana suna ba. Tun yana ciki ma ana iya a tsara sunan da kin haifi ɗaya ki ce na zana mata suna wance. Amma ki kula da wani abu, ita wannan Hannatu da ta haifi Maryam, mijinta ya rasu tun tana cikin ciki. Da haka ku je kuna rigima da mijinki ce a ai Hannatu ta zana wa Maryam suna, da ki shawara da mijinki wani suna kamata a sa, sai ku daidaita. In ta ce suna kaza shikenan, da an haihuwa shi yana iya zuwa ce mutane abinda muka haihuwa dinnan yau sunanta kaza, ku yi addu'a. Ko kuma ke ki ce abinda muka haihuwa mace ko namiji sunan shi kaza. To shine Hannatu sai ta maɗiyarta Maryam addu'a, ta ce ya Allah wa inni u'izuha bika, ina neman tsari daga gare ka, nema mata tsari ka kare ta, wa zuriyataha da zuriyarta mina shaitanir rajim. Ita addu'a ana fara ta tun mutum yana cikin ciki. In kina da ciki ki ta maɗan da zaki haifa addu'a ta fatan alkhairi, ta tsari daga shaiɗan, wanda shaiɗan shi ke halaka mutane ya ja su ya zuwa ga halaka tun yana cikin ciki. Zaki kin ga wannan tun radda ta haifi ɗiyarta take ma jikokinta addu'a. To haka nan ake so, radda ta haifi ɗiyarta ranar take ma ɗiyar addu'a, kuma take ma abinda ɗiyar za ta haihuwa. Kaga sai ta haifi babban annabi Isa, sai ta haifi annabi, tunda aka haife ta ita ake ma abin da za ta haifa addu'a. Sai ta haifi babban mutum a duniya, wanda wasu ma suka zo suka ce Allah ne shi, suka shiga bauta mishi. To tun da aka haifi oshi ake mai addu'a, kaga dole ya samu daraja, ake roƙa mai Allah. To shine mu je gaba. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. نعم صدق الله العظيم. ياي فتقبلها ربها بقبول حسن. bayan Hannatu ta yi addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala fataqabbalaha rabbuha, ubangijinta ya karɓa mata bi ƙabulin hasanin, karɓawa wadda take kyakkyawa. Ma'ana Allah ya biya mata buƙatarta na addu'ar da ta yi. Wa ambataha nabatan hasana, Allah ya girman mata da ɗiyarta girma mai kyau a cikin tsaro na Ubangiji da kariya ta Allah, da tsarkaka, ta kasance tsarkakakka sosai ita Maryam da Hannatu ta haifa. Allah ya karɓa ma Hannatu addu'arta, ya girma mata da ɗiyarta Maryam girma wanda yake kyakkyawa. Wa kaffalaha Zakariya,
sannan annabi zakariya ya zamo shine mai renonta. Kullama da kala alaiha zakariyal mihrab, duk lokacin da annabi zakariya ya shiga wurinta a masallaci, kamar yadda mahaifiyarta ta yi alƙawalin cewa za ta sa ta mai hidima ga masallaci, to mai renonta tana a masallacin nan ta girma tana ibada. Duk lokacin da ya shiga da kala alaiha ya je wurinta shi annabi zakariya, waje da inda harizka sai ya iske abinci wurinta, to abin sai ya bashi mamaki. Ga shi dai ba mai shiga wurin sai shi, ba wanda yake da mabuɗin wurin sai shi, kuma sai ya iske abinci irin wanda a lokacin ba a samun shi. Misali yanzu ai muna cikin lokacin sanyi, ba inda zaka ganin mangwaro misali, shi ana samun shi lokacin zahi ko lokacin bazara, to sai ya iske su mangwaro, su irin abubuwan da a wannan lokacin ba a samu, wanda na lokacin zahi. In kuma lokacin zahi sai iske abinci wanda ake samu kamar irin yanzu kaga su lemu lokacin sanyi, sai iske, sai abin ya bashi mamaki. Sai ya ce mata, ya Maryam, ya ke Maryam, anna laki haza, daga ina wai wannan kike samu wannan? Qalat, sai ta ce mai huwa min indillah, wannan daga Allah ne, arziki ne daga Allah. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, lalle Allah subhanahu wata'ala yana arzuta wanda ya so ba tare da wani lissafi ba. To daga nan annabi zakariya shi ma yana da bukata wajen Allah, yana da kwaɗayi wajen Ubangiji, da wannan abu ya ƙawatar da shi, ya burge shi, bisa yaƙinin da yake da shi na cewa Allah mai iko ne akan komai, mai iya ba da kyauta ne a duk lokacin da ya so ga wanda ya so. A lokacin annabi zakariya yana da buƙatar haihuwa, yana da shekara 120 a duniya, matar shi tana da shekara 80, kaga duk an tsufa kuma babu ɗa ko guda. A lokacin ya ƙara samun yaƙinin cewa ya Allah, sai ya addu'a akan Allah ya bashi ɗa, sai Allah ya mishi alƙawalin zai bashi ɗa, kuma ɗan zai zama babban mutum mai daraja, annabi Yahaya kenan. To wannan sai kuma gobe Allah ya kai mu za mu tashi a wannan kissa ta addu'a da annabi zakariya ya yi, inda Allah ya karɓa mishi, ya biya mishi bukata. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, ya karɓi azuminmu da tsayuwanmu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya taimaki kowa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.